Ok. Bismillah. Brahim adı. Ha, o kadar mı şaka tekiyorsun? Evet, tamamen Ama akıllı bu şaka çekiyor. Daha uyuyor. Emanın serinan diyor. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله يانوا مسكلمو أديدي وانا لوكتي مع البركة قاموا تعرض فضيلة الشيخ أمين إبراهيم دوراوا ببنكو من دانا حزبا دكي جاركانو تعرض الشيخ ما أكوي متيمكينا مسمم الشيخ مجاهد الدين أمين الدين أبو بكر وانا مكو بركة رضوا وانا نقولي مع البركة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام gamu mun zo hira zamu yi ta amaliyan aikace to mallam me zaka ce game da wannan guri na san da zaka danyi bayani amma dai gashi yanzu a aikace gashi kana gurin misali to alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa man wala wato abu mamaki a wannan shine wannan dutse kamar yadda aka nuna sai kai mita 200 kana tafiya kafin ka je kai akalla sa'a guda ga irin mu masu jiki irin ku ko minti 40 irin su wannan malamin kuma awa 1 da rabi tunda ya fi mu nauyi da sauransu to kaga yanzu gashi an saukaka yadda za a iya samun abin cikin sauki mutum ya zo ya ga wani abu wanda yake a jikin wannan dutse kuma gashi shakal din komai irin yadda abin yake kaga wannan zai dauki hankalin mutum sosai ya nuna masa cewa lalle wannan addinin mu namu ba fara shi da wasa ba an fara shi ne da gaske kuma Allah ta'ala shi ne ya saukar da wahayi ya zabi wannan guri ya zama nan na za a fara saukar da wahayi wanda wannan ya nuna mana cewa wato addinin tunda aka saukar da shi akan dutse ana son a rike shi da kyau sannan aka sauke shi a cikin kogo wanda kogon zaka iya cewa wato alama ce ta cewa wato sai an shiga cikin addinin an yi shi da gaske sannan aka yi shi a tudu saboda sai an wahala an tsaya an yi shi da gaske sannan kuma aka yi shi a wajen gari wanda ke nuna mana sai an yi tafiya kuma sai an sha wahala kuma sai an yi hakuri kuma sai an jure kuma wahayi shine ka cire san ranka da san zuciyarka sai abinda Allah ya ce da manzansa to alhamdulillah za ku ba kare saboda yanayin lokaci sai kuma nan gaba insha Allah ta'ala da mujahid to ga malamin zari minti daya ba abinda za mu ce sai Allah ya saka da alkhairi mun yi rihla mun taya mun ga abubuwa na tarihi mun ga athar wasu wajajen babu mutabata na akwai su ba Allah ya saka da alkhairi assalamu alaikum warahmatullahi